Barka da zuwa muryar Labarai TV, ku danna mana alamar subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Labaran Kannywood. Satin da ya gabata ne muka samu wani labari da ke cewa shahararren ɗan wasan Hausa fim jarumi Adam A. Zango ya kori wata matashiyar 'yar wasan Hausa fim ta masana'antar Kannywood jaruma Ummi Rahab saboda wasu dalilai da ba a bayyana su ba. Sannan sai jiya muka sake cin karo da wani sabon labari cewa jaruma Ummi Rahab ta cewa fitaccen jarumi Adam A. Zango, na ji kana faɗa cewa wai kana son ka bani tarbiyya amma na bijire maka, idan ka ci gaba da neman ɓata min suna da wannan sharri wallahi zan tona maka asiri. Jaridu da dama sun rawaito wannan labari a matsayin raddi da gargaɗin da jaruma Ummi Rahab ta yi wa tsohon mai gidanta jarumi Adam A. Zango, ba wanda ya san me ya haɗa su sai Allah. Jarumi Adam A. Zango a hirarsa da gidan jaridar BBC Hausa ya bayyana aniyarsa ta ficewa daga cikin masana'antar Kannywood bayan tsawon shekaru da ya kwashe a cikin masana'antar ta Kannywood.